shekara kaza da ta wuce ba wani Facebook ba mu san shi ba, shekaru kaza da suka wuce babu wani WhatsApp ba mu san shi ba, shekaru kaza da suka wuce ba wani Instagram ba mu san shi ba, ba wani YouTube ba mu san shi ba, ba wani Twitter ba mu san shi ba. Yanzu ku gashi an bubbunko mana abubuwa ana ganin ga sunan subhanallah ya ci gaba ne, amma kuma suna da cin lokaci ga wanda bai yi amfani da su a hanyar da ta dace ba. Billahi azimu in kai wasa shiga Twitter ɗinka, shiga YouTube ɗinka, shiga Facebook ɗinka, shiga WhatsApp ɗinka, wallahi idan ba ta hanyar alheri kake ba sai ya cinye maka fiye da rabin rayuwarka. Za ka zo a yi maka lissafi na rayuwarka gaba ɗaya ka ga wayarka ita ta cinye maka lissafinka. Kai ba zikiri kai ba, kai ba salatin annabi kai ba, kai ba karatun qur'ani ka bude ba, kai ba wani wa'azi kai shiyarin ba, kai ba wani abu na kwarai ka gani mai amfani ba. Kullun idanka yana kan ƙarya, kana kan shiyarin ɗin ƙarya, kana kallon tsiraici a wannan waya taka, kana yada tsiraici, kana kaza ta'adi gashi nan dai ba abin da ba a yi. Kuma kullun shekaru tafiya suke, kuma kullun sababbin abubuwa ake kawo. Daga wannan an bulbulo da wannan, daga wannan an bullo da wannan, daga wannan an bullo da wannan. Yau duk inda ka ga mutane hannunsu waya ne a hannunsu ko ina. Billahi azimu abun tausayin shine wanda yake leka wannan abun ba ta hanyar kwarai ba. Ina tabbatar muku wallahi tallahi mai tsari wanda ya san rayuwarsa shine yake amfani da wayarsa a lokacin da yake bukatar amfani da ita. Amma malam bayan asubahi duba waya, bayan kaza duba waya. Yanzu ana lockdown din nan wayoyi ne abokanan hira, tun daga safiya har a kira azhar wallahi kana chatting kana duba, baka gaji ba, kai baka karanta qur'ani ba, kai baka yi salatin annabi ba, kai bai istighfari ba, ka kalli hotunan mata, ka ji kiɗa, ka ga wani labari na ƙarya, an yi wani sharri ka yada. Gashi nan dai kullun aikin kenan, ga kashe data, ga kashe batir, ga kashe lokaci, ga kaza, kuma ga ba amfani, ga kuma tambaya ranar tashi alkiyama. Bayan azhar haka zaka yi ta yi, bayan la'asar haka za ka yi ta yi. Wallahi sai mutum ya kai karfe 3 karfe 4 na dare da wannan abar a hannunsa, wallahi malam ko gingidi ba zai zo maka ba, musamman in ka shiga wuraren da kake so. Ga kashe ido, ku tambaya ku gani, kashe ido yanzu yawanci idanuwan mu ba su da karfi saboda kullum muna kallon hasken waya. Ku tambayi likitoci za su gaya muku, sai ka gama kallon kai fito sai ga kamar baka gani, saboda hasken ya illata maka ainihin wato idanka, ya illata maka ganinka. Duk wani abu da ka gani ana cewa mai amfani ne, kuma akwai disadvantage ɗinsa. To ya kamata mutum sai mutum ya kansa tsari. A zan rinka duba wayata da WhatsApp ɗina, Facebook ɗina, Twitter ɗina, YouTube zan shiga in duba kaza in duba kaza, na san me zan duba. Ba wai mutum ya ce yawon banza ba a cikin YouTube ɗinsa. Kana kwashe-kwashe, an nuna maka tsiraici, an nuna maka 'yan wasan kwaikwayo, an nuna maka makiɗa, an nuna maka barayi, an nuna maka 'yan luwaɗi, an nuna maka 'yan lesbians, an nuna maka 'yan atheist, an nuna maka 'yan wane, gashi nan dai. Duk tarkace da shedanci na duniya, ba abin da baka gani. Sannan kuma abin da yafi komai hadari a rayuwarka shi kai komai ka gani sharing kake yi. Ya kamata ku sani fa sharing yadda ne. Duk wanda ya dauki wani labari yayi sharing ya nuna kamar shi ya faɗa. To kamar yadda za a tambayi wannan wanda ya kirkiri labarin, to kai ma kuma haka za a tambaye ka ranar tashin kiyama wannan abin da kai sharing kenan ka yadda da shi. Ka zo kai shiyarin din sharri, kai shiyarin din kage, kai shiyarin din ƙarya. Mafi rinjayen labarun da suke yawo a cikin WhatsApp in dai ba na wa'azi bane, mafi rinjaye din na ƙarya ne. Kai har na wa'azin ma ana yin na ƙarya, a wa'azin ma ana yin na ƙarya. Jama'a annabi Muhammad ya ce kaza kaza, duk wanda ya kaza zai samu kaza, ka tura mutum 15, in baka tura mutum 15 ba za ka ga bala'i. Ƙarya kake, ba bala'in da zai gani. Sai mutum ya turo maka sako ya ce in baka tura mutum 10 ba za ka ga bala'i. Ko kuma idan ka tura wa mutum 15 wai kana da gidan aljanna, duk haka ake faɗa. So irin waɗannan abubuwan duk sunan su ɓata lokaci, kuma wallahi sai an tambaye ku. Ban sani ko yan uwa suna fahimta na, Allah ganar da mu.